Hello? Waye kuma ya kira na daidai wannan lokacin? Aikin banza. Halo? Malamin ku na aji ne yake magana. Za a gudanar da shagalin auren yata don haka na ce ina buƙatar ganin ku gaba ɗaya. Da fatan za ku zo gaba ɗayan ku domin taya murna. Dole ma ku yalla bai. Dama ko mun dade ba mu ga juna ba. Ba komai za mu samu halatta. Wai da ma malam kana da ya mace ne? Ya dan uwa na ce da na rike ta. To yanzu shugaba da akwai wata gudunmawa da ya kamata a ce mun zo maka da ita ne? A yanzu dai bana buƙatar wata gudunmawa, ganin ku kawai nake da buƙata. Kasancewar ku a wajen shagalin shine babbar gudunmawa. Zan yi alfahari da haka. Kana nan a inda kake yanzu? A ina. Na tashi da dadewa na komo Cillakuti. Shala, Cillakuti police station. Tikuti tumulara kuma? Wannan lokaci ne da za mu ɗauki fansar da ta dace a kansa. Ina buƙatar mu shege sa. Na san sama mana bayanai akan yin da yake gudanar da rayuwa da shi da ya sai yanzu haka. Za mu je mu tare shi a gida, mu kuma shege sa. Kana mu karbe duk gaba ɗaya ragowar duke sa. Kai tsaya da mota. Yalla bai, rikici tsakanin Tikuti Turbo ya dawo. Yanzu haka sun shirya domin su je su fafata fada. Saboda haka kai maza ka zo mu je mu dakatar. To ni me abin da zan yi kai wannan rikicin nasu na hekara da hekaru? Ganin ka a wajen ma kadai zai iya taimakawa. A halin yanzu dai ina gyara mamata talabijin ɗin kallo, kuma babu abin da zai sako da ni a nan sai na kammala. Amma zan tura ɗan wajena domin ya je ya kubutar da shi daga hatsarinsu. Ko dan Allah ki rufe mana canyi nake ji na ga miki. Isa baba, wani iska ba sanyi ke da ita fa daɗi take da. Kai yanzu aka sanyi kake ji wai? Sanyi nake ji a jikina mana heka ci ana min yayyafin kankara. Gaba ɗaya ma ba ke tausayin wannan gyatimin naki da tsufa ya kama yi. Ina Tikuti Turbo yake? Abokai dan Allah ina tambaya Tikuti Turbo yana ina? Kayan yan uwa ina Tikuti Turbo? Ko kai me kake aikatawa haka? Idan kai ki da nahin nan ma Allah ya dina heman kai ka ko ka sai da mota ko kuma yanzu fihi na ya tattare kare akai. Ka daina wannan magana fansar. To idan baki da mahin nan ma za ka yi ba uban me kake haka? Taimaka muku nuzoyi. Babu wani taimako mahayincin banza. Ka daina kidima ka samu waje ka zauna. Idan ba ka ba za su shiga na ba akan mu. Taka mota mu je mana. Wayo ga sanan sun fara an tewa ciki ba.
idan kika samu ƴaƴan kabewa kika busar da shi a daki, kika wanke shi kika busar da shi a daki, ki sa shi a kasko ki soya shi. In kin soya shi zaki ji yana tashin kanshi, yafi kantu kanshi, yafi gyada kanshi. In kika soya shi ki bar shi ya huce, ki sa shi a blender ki nika shi, ki tankade. Duk abincin da zaki ci, in kika zuba abincin da zafin sa ki yi wannan garin kabewa, garin ƴaƴan kabewar cokali 3 ki zuba a ciki, ki juya ki rufe. Zafin abincin ya steaming din wannan abu ki ci da shi. Zai gyara miki fata, zai ƙara zaki kiba kuma ba ta rashin lafiya ba. Kin san akwai kiba ta rashin lafiya, akwai kuma kiba ta lafiya. Zaki ga jikin ki yake, fata ki yake. Yanzu ta ko da kuraje ne a fuskar kina amfani da wannan abin, duk sai kin nemi wannan kurajen kin rasa, tabbin kurajen ma sai kin nemi kin rasa. Ita dai ƴaƴan kabewa. Sannan ita kanta kabewa in kika same ta yayi yanka ta, kar ki fere bawon. Da bawon zaki yanka, ki dafa ta, ki blending ɗinta, ki zuma mata zuma, ki dinga sha ko so ɗaya ne a yini. Bada kwana 30 zaki gani wallahi ruwa in ya zuba a jikin ki, inda kika san kin zuba ruwa a jikin glass haka zaki ga yana tarwatsewa. Tsabar samsi da baki da wani abu da zaki amfani da shi a yanzu wanda bature yi wanda zai iya gyara miki fatar da wannan kabewa za ta yi. Kuma ga masu cutar diabetes wannan ƴaƴan buzur din yana boosting din immunity din su. Kin san mai cutar diabetes yana fama da wani problem, idan baka control za ga mutum yana tsotsewa shi kadai. To ƴaƴan kabewa suna hana wannan tsotsewar da mai cutar diabetes yake, kuma suna daidaita sukarin da ke jikinka da ka rasa, insulin din suna daidaita shi, ba za su bashi kasa ba kuma ba su bashi sama ba. Na fahimta, masha Allah. To da fatan masu kallon mu kuna jin kasidin magunguna daga bakin Malam Abdulmalik, kuma da fatan za ku gwada shi a cikin day to day activities ɗinku don ku ga amfanin shi. Sannan ku gaya mana a comment section ya yi muku ko bai yi muku ba. Balle ma na san bi iznillahi zai yi. Idan kun kalle mu har zuwa yanzu kun san kuna tare da Pakis Exclusive Talk Show, kuma ku danna mana liking kuma na sharing kuma ku yi mana subscribing domin ci gaba da kallon irin wa'annan shirye-shiryen namu. To Malam Abdulmalik, a cikin maganganu na da kai yanzu kai maganan mafi yawan cututtukan da ke damun mata is infection. To su mazan ba su samun infection kenan ko kuma yaya abin yake? Infection ya fi zama a jikin mata? Suna samu. Sai dai akwai bambanci. Yadda Allah ya halicci ya mace, al'aurarta tana zukar abu ne. Ba kamar al'aurar ɗa namiji ba. Ita al'aurar ya mace tana zukar abu ne. Shi yasa koya ko tsallaka kika zo yi ta kwata, wallahi zaki iya ɗaukar infection. Kamar magnet. Sosai haka yake. Haka yake. So abubuwan da muke so mata su dinga amfani da shi shine, in an gaya musu magani suna rainawa ne. Yanzu idan mace ta samu garin darbejiya, ganyen darbejiya, ta zuge shi, at least ganyen darbejiya da akalla zai cika mata kamar kofin nan guda 2. Iya ganyen. Ta wanke shi ta yi blending ɗinsa. In ta yi blending ɗinsa sai ta ƙara man ruwa ya tafasa. At least da wanda ta yi blending da ruwan da za ta ƙara akalla kai ya wuce lita 4 zuwa lita 4 akalla. Ta shiga ciki ta zauna minti 15 da zafinsa. Wallahi in tana shiga ciki tana zama, infection din za ta ga irin abin da za ta dinga fitowa sai ya bata tsoro. Darbejiya. Masha Allah. Darbejiya. Shi ilimi dama an ce sanin shi shine abu mai wuya. Darbejiya tana maganin infection sosai, tana maganin cututtukan da suka shafi fata. Idan mace za ta dinga shiga cikin ruwan darbejiya da minti 15 ta fito, ta samu zaitun dinta, ta soya zaitun din da tafarnuwa, ta samu auduga ta dinga tsoma a cikin wannan zaitun din, ta dinga sa a cikin al'auranta, insha Allah za ta rabu da infection. Ba ita ba infection. Kuma ko ya kika fita unguwa kika dawo, ki tabbatar ba za ki kwanta ba sai kin yi wannan treatment din. In kina da 'ya'ya, akalla ko a weekend ne ki dinga yi musu daya. Masha Allah. To masha Allah, muna godiya malam da wannan magunguna da kake ba mu wa mata kasida. Da fatan za ku yi amfani da shi kuma ya aiki. To Malam Abdulmalik, magunguna da ake bayarwa a asibiti da kuma magunguna da ku kuke bayarwa, shin suna da wani bambanci ne ko wani similarities ko makamancin su? Akwai bambanci. Okay. Galibi maganin asibiti wani sa'in zai aiki da wuri ne, amma kwantar da ciwon zai. Okay. Mu kuma maganin mu zai kori cutar ne. Completely. Kuma ba shi da effect. Amma shi wannan zai kwantar da ciwon kuma ya tashi wani ciwon. Yanzu alal misali kamar mu ga mu maza za ka samu stress da kwanta da wuri ba, ka fita aikin wahala ka dawo ka abin nan ka gaji, za ka ji kanka yana ciwo, sai ka ce za ka nemi paracetamol, sodorice, bosta ka sha, wanda ba shi bane. Ka fita kai jogging akalla ko 1 kilomita.
in ka fita kai jogin ka fita kai jogin na 1 kilomita ka dawo gida ka kyafe wannan gumin da ke jikinka ya bushe ka shiga kai wanka ka dan samu ruwa mai dan sanyi ka sha ka kashin gida wannan ciwon kan zai tafi. Kuma wani abu da muka yi notisin abin da ke bawa akalla maza da mata ma ciwon kai wani sa'in galibi wasu daga cikin maza zaki ga da abincin da za su ci sai sun sa nama a ciki, ba a san cin naman da yawa, musamman in shekarun ka suka haura suka tafi shekara 40 ana so ka rage cin nama saboda ita kidney ɗinka ka rage mata saukin aiki, ko kuma zaka ci naman zaka ja nama mai jijiya zaka ta tauna shi sai ka haɗi kafin ta yi aikin da za ta fitar da wannan jijiyar da ka tura mata kai kanka ka sha wahala, shi kansa zai iya baka headache, zai baka ciwon kai. Na fahimta. Kuma zaka ci abinci ka kwanta baka fita ka motsa ba, a addinanci in ka ci abinci akalla ana so ka fita duk lalacin kai ta ku 40 kafin ka zo kwanta, to amma da ka ci ka kwanta wannan ba karamin masifa kake dora kanka ba. Na fahimta. In ka ci abinci ka fita kai jogin wannan abincin ya bi jikinka. A ka'ida ma alal misali zaki kasashen Laraba su suna amfani da irin wannan, duk inda karfe 6 ta yi an ci abincin dare ba za a sake cin wani abu mai nauyi ba sai dai ko fruit ko shayi. Amma dai wani abu yawwa madaran ma ke bata fruitin ce. Kin gane? Bata a lokacin da za a kwanta bata da wani amfani. Ki sha ta a working hours. Shi ne za ta bi jikinki ba za ta zame miki illa ba. Na fahimta. Masha Allah. Sai tambaya ta gaba. Duk abubuwan da ka faɗo kuma cewa duba da moto ɗinka maganinka na tare da kai. So a wasu abubuwa ne wanda ya kamata a ce kowane gida suna ijiye da shi saboda emergencies wanda ba sai an dinga amfani da su paracetamol da su Sodrex ɗin ba. Good. Alhamdulillah. Shawarar da muke bawa iyaye mata akalla tun da su suka fi zama da iyalai a cikin awa 24 ki samu ganyen gwanda da ganyen mangoro ki wanke shi, ki same shi da yawa ki wanke shi ki busar da shi a daki ki daka shi ba wai da kuwa irin lokaci ba haka ya zama miki wannan shine lifton din shayin ki a gida. Gwanda da ganyen gwanda da ganyen mangoro. Ganyen yana taimakawa gurin magance malaria, yana magance akalla gudanar jini a jikin dan adam, yana dauke kasala. Ba su da ɗaci to dafa ganye zalla a sha ruwan da shi ba su da effect. Suna da fa'idoji da yawa amma lokaci ne ba zai mu bayanin fa'idojin su ba. Amma Allah kalli wannan kafin yayin ki tafi makaranta ki tafasa musu wannan ya zama shine ruwan shayin su. An so idan kina da bishiyoyin a gida ki tafasa ruwan shayin da citta ki zuba shi a flask, tsunku ganyen gwandar ki kasa shi gida 3, ki dauki kaso 1 ki ganyen mangoro ko da guda 3 ne ki wanke da gishiri ki daure su so 3 ki cusa a cikin flask din zuwa safiya. Wannan tafashashen ruwan da kika zuba a cikin flask din yayi steaming din magungunan sun sauka a cikin ruwan. Yayin ki za su sha samu lafiya, samu ba su je makaranta su dinga gengedi ba, su samu kasala babu wannan. Insha Allah. Masha Allah. To sai tambaya ta na gaba gare ka shine kai maganan su wa'innan 'ya'yan kabewa kace mata zai gyara musu jiki da sauransu, to ko zaka mata masu kallon saboda mata na kallon shiri da sosai like a detailed bayani na abubuwan da zai gyara musu fata, ya gyara musu duk wani abubuwa da ya kamata. Gaskiya kabewa tana da muhimmanci musamman ga 'ya mace, tana da muhimmanci musamman ga 'ya mace. Idan kika dauki kabewa ita kadai yanka ta ki cire hancin wannan kabewar ki dinga tara shi, in ya taru da yawa ki busar da shi ki nike shi. Idan kika nike shi ana buƙatar ki dinga iban cokali 1 da safe ki tafasa da ruwa kofi 1 ki samu zuma ki dinga sha, yana ƙara mata ni'ima. Ita dai wannan dan toliyar da ke sama, wannan toliyar jikin kabewar. Mata kun ji ilimi. Idan kika ibi harzar cikin kabewar banda 'ya'yan akwai wani zare-zare wanda shi ma nasi ya tabbatar mana da shi, manzo Allah yana amfani da shi, yana wanke kwakwalwa, yana maganin cutar mantuwa, kuma yana maganin cutar farfadiya. Ya shafa da su dementia din nan irin cutukan tsofaffi da zaka ga suna yawan manta abin da suke yi. Sosai yana maganin wannan. Ki same shi da zuma ki dinga bawa 'ya'yanki suna amfani da shi, zai wanke musu kwakwalwa, kuma yana wanke kwakwalwar yara da manya ne ba wai iyaka yawa. Yana da fa'ida sosai kuma yana ƙara ƙarfin gani. Yawwa ita kabewar kanta an kika same ta na ga miki ka yayyanka ta kakki cire bawanta,
yayyanka ta akalla iya kintaci iya yadda za ta ishe ki kofi ɗaya. Yadda irin masu kamiya suke yayyanka ta sala din nan yayyanka ta sai ki samu wannan ki yayyan tsara shaka. Ki dafa ta ki blending ɗinta ki sa mata zuma kuma da zaki dinga sha akalla koda a rana so ɗaya. Yanzu kin ga wannan chemical ɗin da yake sha yana da cikin abin da yake bawa mutane illa musamman ku mata da kuke zaune a gida ba motsi kuke ba. Kwarai da gaske. Shuga ne a cikin sa ba ya kamata ku rage gaskiya ku dinga shan ƴaƴan fruit wanda su masu da effect a jiki